Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta yi ƙarin bayani kan dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi uku da ta yi bisa zargin su da fita ƙasashen ƙetare ba bisa ƙa'ida ba. Right Honorable Haruna Aliyu Dangatin shine shugaban majalisar. Gaskiya ne an dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi guda uku for Umar Yahaya daga makarantar Amide Boys to Kabo Bare Kano State. Kasashen waje babu approval kuma za a kawo budget. Bayan haka an wani cewa kada su tafi fasin ma na kira shugaban su cewa kada su tafi kada su yi wannan tafiyar amma suka samu suka kama hanya su tara ne 6 daga suka dawo 3 daga cikinsu kuma suka kama hanya suka tafi. Wannan dalilin ne sa majalisa ta ɗau mataki a kansu. Lokaci ne na kawo kasafin kuɗi kuma harkar al'umma matsayinsa na shugabannin al'umma to ya kamata su tsaya su ga cewa an kawo wannan bajet da su an yi abin da ya dace tunda bajet ɗin na haddasu saboda mahimmancin wannan kasafin kuɗi. Shugabannin ƙananan hukumomin da aka dakatar sun haɗar da na ƙaramar hukumar Birniwa Honorable Umar Baffa da Honorable Rufai Ahmed na ƙaramar hukumar Gumel da kuma Honorable Mubarak Ahmad Lafiya na ƙaramar hukumar Yankwashi waɗanda ake zargin su sun tafi ƙasar Rwanda ba tare da bin dokoki da aka ƙayyade ba. Ko menene mataki na gaba bayan dakatar da shugabannin? Mataki na gaba majalisa ta kafa kwamiti za ta bincika ta gani dalilansu da yasa suke wannan tafiyar bayan an gargaɗe su. So kaga bayan wannan idan kwamiti ya kawo rahoto daga nan kuma za a san me matakin da ya dace a ɗauka. Na tambaye shi ko baya ganin za a zarge su da ƙoƙarin haifar da baraka tsakanin shugabannin ƙananan hukumomin kasancewar jam'iyyar su ɗaya wato APC? Ita harkar rayuwa ai ana yin ta a bisa doka da ɗa'a. Ko da jam'iyyar mu ɗaya, jihar mu ɗaya, in an karya doka shikenan sai a bar mutum kawai a ci gaba da zama a layi na babu doka. Inda ba a gargaɗe su ba suka yi ne akan rashin sani to kaga wannan babu wani abu ne amma kaman an yi ganganci ne ko kuma irin ana so a nuna kaman babu wani shugaba da ya isa ya hana su ko ya sa su amma daga cikin su in ka na gaya ma mutum 9 ne 6 daga cikin sun dawo saboda sun san mahimmancin wannan kasafin kuɗi da kuma mahimmancin abin da ya kamata a yi na doka. Kowa ya sani a jihar Jigawa muna jam'iyya ɗaya ba mu da wata jiƙaƙƙiya tsakaninmu da su. Shugaban majalisar ya ce sun ɗauki matakin ne bayan da shugaban kwamitin ƙananan hukumomi na majalisar Honorable Aminu Zakari Tsibot ya gabatar da ƙuduri kan dakatar da shugabannin. Inda ya bayanin cewa kafin tafiyar tasu majalisar ta bada umarnin dakatar da tafiyar tasu saboda shirye-shiryen gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2024. Kawo yanzu dai babu wani ƙarin bayani game da abin da ya sa shugabannin ƙananan hukumomin uku suka yi tattaki zuwa ƙasar ta Rwanda. Abdullahi Idris, DC News Hausa.